ka ba annabi da ranka duka. Shehu yana yi wa duhun dare addu'a. Jazallahu anni zulmatan laili wadduja fa fiha yanalu sab lil hubbi makharaja. Duk masoyi na gaskiya so yake dare yayi, saboda dare shine sirrin masoyi da masoyi suke ganawa. To kai yanzu duk martabar dare ka rasa wanda zaka bawa daren ka sai mayaudari? Ku dinga chatin yana yaudararka ko ku dinga chatin tana yaudararka? Ba annabi da ranka. Saboda ka idan dare yayi, waɗannan wayoyin da kuke gani suna da alkhairi suna da sharri. Ka ɗauki carbinka, ka ɗauki carbinka, ka dinga yi mai salati, ka dinga yi mai salati. In dare yayi bayan ka shiga gida, ka yi ɗan abubuwan da za ka yi, to da zaran aka ce 10 ta yi, to shi kenan ka fara shirin abin da za ka yi. Kai wanka, ka samu riga mai tsafta mai kyau fara, ka sa, ka shafa turare, ka ɗauki carbi, ka kashe wuta. Kana salatin kana hararowa cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba dogo bane can ba gajere bane dab, ba fari bane kau ba ja bane dau, ba mai jiki bane ba ramamme bane, komai yaji komai yayi. Kana halarto wannan sai ka dinga ganin wani haske siriri shara-shara yana fasa duhu kaɗan ba da yawa ba. Yau da gobe wata rana za ka ga ba wutan sai ka ga haske. Akwai wanda ya ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, da ya ga annabi sai kawai ya ji annabi ya ɗora mai hannu akan kirjin shi, ya ce ya waladi algibatu haramun, alam tasma qaulallahi ta'ala wala yaktab ba'dukum ba'da. Annabi ya gaya mai haka, ya ce ɗana kana so na, kana ta ƙoƙarin kana mun salati, amma kana zama majalisar gulma, ni kuma ba na zuwa inda magulmaci yake. To mata sai a hattara, ka san gulma da tsegumi aikin mata ne. In ka ga namiji yana gulma ko, to in akwai hula a kansa a cire a ɗaura mai ɗan kwali. In ka ga mace da carbi tana salati ita kuma, to in akwai ɗan kwali a kanta a cire a sa mata hula. Akwai mazaje da yawa za ka gansu da malum inda za a yaye ma hijabi ko, ba malum ba ne, hijab ne. Akwai mata da hijabi da za a